ahlu ya rasulullah ya amina ya rasulu ya rasulu ya rasulullah ya amina ni fada fari kai san saka ya rabbu allah na kira ka cikin yabana na mai garin maka karan fahimta na wake dan amina ya rasulu ya rasulu ya rasulullahi ya amina yardar ka allah nan nan kata Rasula ka gaggauta ahli sahabu ba su kazanta ga sharifai ma yayan Fatima nana na buga tambura gurin Zahra'u cikin kina tare Ya Hawwa'u cikin ki zankare ya Shaiba'u ki yarda nabi ki da masanda amina ya rasulu ya rasulu ya rasulullahi ya amina ya amadu ya tijani shekil islama alamuddini Ya Barhama Ainul Aini Sheikh Isa na rai ka zama jiguna Kowa da ubansa ga ubana Ya Sheikh Saddi ko ya murbina Abban Samira Na gauna na gidanka na tare jikanta amina yo ya rasulu ya rasulu ya rasulullahi ya amina salamu alayka ya dangata salamu alayka ta hasarauta salamu alayka abban binta Na yo sallama gare ka da amina Gani agofa ce bin na shigo da nazo gare ka haske fana hango alaw wasalan ga kafari dogo Zo ka ga hanci shi ne fada amina ya rasulu ya rasulu ya rasulullahi ya amina ya ka ga hanci sayyidul bushra kamar anzana allan gudra gashi da saji abu nazara Gashin kan shigo ai sai da aminan dai E ko an tattara sai ya je kas ga hakuran shi son hade ces ces du wanda yace kules sai na ci ces Inde akan shi ne fa ai dan amina ya rasulu ya rasulu ya rasulullahi ya amina shi ko bakin shi ya do kwakwak mai kyawun lebe gashi nan cif-cif duk kyawun danki sai an sase Komai kyawun shi ai bai kai dan amina In ma kyawun ne ba
babu kamar shi in ma hasken ne babu kamar shi in ko tsawon ne babu kamar shi dan ma gajartan ne ai da amina halita ai ka zarce ba ka faduwa balle kwadance ina masanin ka ba gushi nace sai dai farabu habibin da amina rabu yana san mai kaunar ka rabu yana kin duk mai kin ka dukan soyayya ayya baka din ko kula wani ai babu kamar ka ya rasulu ya rasulu ya rasulillahi da adina ya rambusi abdullahi kamina minna rasulallahi farik aliyatin aminillahi ya dabada ba wayo da adina ya mazu mazu mai rahama in wallahi banu fadima abu muazzam kazar ce zuma ko wani yare da sunan da amina kuji ya rasulu ya rasulu ya rasulillahi da amina wai kamar ka dan adina ni duk wani annabi da kai yayi nuni ya annabi Musa ya sirrawani ya ga halittar da bane dan amina daje munajati agure rabba sai ya ga halitta ba irinai ba sai ya tambaya waye tarabba sai yace mishi al'umar dan amina ya rasulu ya rasulu ya rasulillahi da adina sai ya tsorata yace ya Allah dukan mugami na waya Allah a kwance mishi a shafe na Allah asamar da ni a cikin dan amina oyo kalbi ba wannan annabi ne ba sai yayi sha'awar ya bi Mustafa amma ba Allah bai yadda ba fa yace ya Musa ka tsaya inda kake a gona ya rasulu ya rasulu ya rasulillahi da adina babu kamar shi dukan halitta kun san mai yace ba abban binta wa mara maita izra maita kusan fa wannan da aka ce wa dan amina ya manzuna kaifa na rika ako ina na ba na barinka abun fahari na kai mini harka cikin yaban nan da nayi da amina ya rasulu ya rasulu ya rasulillahi da adina nan ne zan tsaya
ba dan faye banka ban so ma ba zakawanin faira ban faiya ba jika ni da sanka kawai dan amina dai